haba murya kaman kukansa. Maryam Yahaya murya ta wuce kamar kukansa. Haba mai nasara ai mu ba ma sata neman na kanmu ai shi muka sa gaba mai nasara. Barawo yayi kuɗi. Mai nasara kenan ai mu hidiman mu ta industry ai ba ma nuna bambanci tsakanin talaka da mai kuɗi ai duk ɗaya ake. Ganin kaman akwai dan bakin ciki rabu da shi talauci Eh alillu nace ko na faɗa gariya ne. Ai ce wai kai ya fito in ya fito wannan din shi za a yi ai ya kamata ya fito domin a kama shi a hukunta shi ko ba haka ba. Kashe shi za a yi shine. Haba nana laifi fa kin ga kuma ai ya kamata a hukunta shi ya za. Ni kai kake so ka fita? Brazo ba dai girma ba to na karɓo girman na gaskiya na rike shi gaggawa saboda ba na so mutunci na girman tana ta riga ta ba girma. Bari in kawo muku ruwa. Ina ga ba bar ruwan nan saboda da zamu tafi wallahi mun ci abinci kuma mun sha ruwa. Kai Luqmanu na ji sai ce ku ce kuke ko wata gaskiya ce ta dan buya ne. A'a. Ka dai zama bawan mace. Gaskiya ne umma wannan maganar ta ke haka take ai shi duk wani namiji dama ai bawan mata ne umma. Allah ya bada sa'a. Gaskiya wannan addan na ji dadin ta.